Rasulallah dan Allah ka bani masauki, ya Rasulallah dan Allah ka bani masauki. Malikil mulki rabbana ka taimaka ka kai ni mataki, wani girman sai manzon Allah dole babar naki. Ayi mun dafa'i Allah da dafa'in Muhammadu sarki, duk abin da na ɗauko Allah a taimakan da masauki, ya Rasulallah dan Allah. Ya Allah ninka salatuka kai ta mai ƙarko, da jamul kaunaini siradi ka tambi wanda ka aiko. Alai Allah da sahabu na sasi duk na roƙo, jasadi ruhi ta inda ya taho a nan kwaye sako. Assalamu ala gausul wara maganin duka sarki, haka za ka zuba kuma dole sha dole babar naki. Rijiya a kiyaye ka gausi don ba ai maka ganganci, kainuwa da shallin layi jijjige ta ba daina ba. Baba na risina maka wallahi banda kowa bayan kai, shehu dan Allah ku ji tausan mu ku tsaya mana sai mun kai. Shehu ku kuka ce ni za mu yi muradu ba wani mai sa kai, shehu Isa ku bayyanar da aikin hijabin yayi nauyi. Baba dan Allah assalamu alaika abulaja azajjaga tambayi, assalamu alaika kan zalliya ta aiki mai nauyi, assalamu alaika babul haya ikaji silar bayi. Suwa albadani wasadari shugabana ya kai, ya Rasulallah dan Allah. Ya muradi irin ka babu shi kai kadai kake mahi, mai waduje kana kawa kasa kaji sirrin lahi. Ya nadaman Allah da ka faɗa rabbu ke yi mashari, in ka bada ba mai ce da kai a aka isa faridi. Manzan Allah dan Allah ka bani masau, mai wa innaka mansurul haya mai wa bayi gata. Ya azimal qadar sinadarin rabbu ka cirtuta, ya jamalullahi jamalar ka shugaba ke yin gata. Alwaral mutajarradu sunan ka na tuma na bibina, ya Rasulallah Ahmadu sarki musu bahu wallahi shugabana ka kai. Cika da kamala kamilun zati mai wala saufa kai, sayyidul kaunaini kyautar ilahu kai ne mai jin kai. Wallahi ina rantsuwa ta dola abi ka gwanina, ya Rasulallah dan Allah ka bani masauki, wanda in ya fito wallahi al'arshi sai ta leko. Girgije yayi mai inuwa yana ɗauke kai zai sauko, wata sai dai ka ji kujinsa gaisuwa zai kawo. Taurari zuwa suke su gaishe da babban sarki annabi Muhammadu dan Allah. In sarkin na tafiya wallahi baya waigen baya, ai shi ne ainihin rahamar rabu mai rushe ƙarya. Ya dalili ya muradi wanda ya saukar da gaskiya, wa idza quri al-qur'anu fastami'u afwan bayi. Akama Rasulallah kai kadai kaga Allah ainul ainu ido da ido fardi, ga rabbu ga abudutu abu daya ya yake ne hadi. Na jima da ka zo cayan shigo gunka ne ya zuljudi, karka cire takalmin shigo kawai annabi Muhammadu dan Allah. Shugabaran nan ya kirayi Jibrilu nan kwaye sako, sai ya ce wai ko Jibrilu wane yake aiko sako. Jibrilu ya ce a ni da an bani nan take lanto. Manzan Allah ya faɗa mai idan ka je izini ka shigo, annabi Muhammadu dan Allah. Jibrilu yana zuwa fada sai ya ce an aiko, aka ce ya shigo yana zuwa sai ya bayyana sako. Sai ga manzan Allah yana murmushi nan kwaya sako,
sai ya ce assalamu alaika ya mai gidan shiryayyu, ya sallama maka mai wadabba kana kawa ƙasa ɗan aminati sarki, mai wa innaka la'ala kulkin azim a fadar sarki, hannunka hannun Allah Ahmadu ka cika ka kai, ba kowa gaban ka ɗan abudu kai kake wa kowa, ya Rasulallah dan Allah ka bani mazau, wa ya so ka muradi jalla jalala bai mai komai ba, wa ya bi ka da gaske Allah bai yi mai gata ba, wai waye ya bi ka dan abdu bai wadata da komai ba, kai nawa gwanin na gaske ne uwar rabo kewa jaje, ya Rasulallah kai dan Allah shugaba ka dube ni dan Allah ka bani masauki, wallahi ina kewar Madina in shigo shabaki, in gaida Rasulullahi shugaba a fadar sarki, ko sau ɗaya ne shugaba a kai ni na gaida gwanina, ya Rasulullahi dan Allah ka taimaki raina.